ai bazai daina tunanin wasila ba. To ai ta an gata auren tintin a Saudi kana fata lokacin kai. Ni ba ta nan wasila nake ba. Ta nan sala harki. Sala? Sala? To ai in kai ba ka hankali tana da hankali. Ni duk ba wani bane mai kawo ni. Ganin sabon gidan ne kai ne na zo dan gani. To ni dai Jamilu. Kaga da tun farko ka bi shawaran da muka baka da awolu. Ta shikenan hakan ba ta faru ba. Dama kana sane da cewa muna ba shi shawaran ya aure. Wato kai ma kana zuga shi kenan. Ya aure Sala. Ka dai tunani Hamza. Bacin ya saki matar shi wasila. Ko? To zan ga wannan. Kaga gidan nan? Kap duk abin da kake gani a cikin gidan nan saboda ita na siya. Amma ina jin mu ka dinga tunani da kyau. Ya za a yi ka nemi ƙawar matar da ka bar ta wasila? To ni dai na yanke hukunci. In ka gama kuma ina so in gaya ma wata magana ɗaya. Duk mutumin da ya nuna mun baya san Salaha in ya zo gidan nan korkiya bana yi shi saboda kan ka gama bismillah. Wato ni kenan ba za ka karkani ba. Ni ma kenan ba za ka karkani ba. To kai da kake zuga shin sai ka zauna ka ta zuga shin da ka ta hawo me za ta zauna mu ita zuga shin kai ta mana Jamilu ya haka kai ma in kana goyon bayan sa ga hanya kai maka bi ina ka je ƙara tunani. Nafisa? Na'am Wasila. Bani labari mana. Ke bai san me ne ko kike cewa baki labari me zan baki? Ke yanzu ke bai san abin da ke tafiya a gari ba? Na mutum yake. Me sunan kawun nan naki ma? Naki ma Salaha. Mutum ya ta zaki ce. Da me ma sunan Sara nan naka? Jamilu. Yawwa. Allah dan balla ba. Anya wannan soyayyen ko na cirar ne ko ni ne abu ma ni kai na hawan ni da shi. Wa ke magana na cire yanzu? Ba ni labari. Yadda mata suka cika gari. Kina magana na cirar. Wallahi sai a barki a baya. Ba mun din ce ke. Haka nake ni ma da sakiro. Ke ban labari in sha kin ji dan Allah ni ma ina da wani saurayi ina son mu ma mu ino. Ba ki shirya ba na gari. Allah ne ki balla sai na roke ki. Ki sani wallahi sirri ne amma dan yadda dake tsakana dake zan gaya miki biyo ni ki sha labari karkare kunna ki har da kafafuwa ma na an kawo ku. To alhamdulillah sai mu kawo to ga wannan a ita da za ta kato. To ya za ki amfani da ita za ki samu dutse sai ki hankali ki daga dutsen sai ki sa ta a ƙashin dutse ɗin. To kina ji ko? Bayan kin sa cikin kin danne to ya shi kenan kada ki yarda wani ya gani balle har ya ɗauki layan daga dutse ɗin. Kin gane ko? Don har an ka riga ka ɗauke ta to asirin ya kare kuma wannan sirri ne tsakanina da gani sai ku sai Allah da yake tare da mu. Kuna ji ko? Kana nufin ko ba kuka bude hakika ko ba kuka ebe kuka ebe ta ba to in wani ebe tasirin ba zai ba wannan sai dai mun je dan ciki. To amma malam wani irin dutse kenan karan dutse madaidaici in aka ce madaidaici shi bai dada girma ba kuma shi bai dada karanci ba. To kun fahimta ko? To mun gode. To sai an yi thank you.
ba soyayyar Salaha da Jami. To amma tunda Allah ya amshi roƙanta, meye zai sa ta dinga wulakanta shi? Kuma amma Allah ya kama ta, tunda har gashi na san inda suka rufa layar. To yaya zan kwato Jamilu? Dan ni kaina ina san shi, babu komai, na san abin da zan yi. Amma da farko ga kanin su, a yau ake sallama mutanen da suka jikkata a hatsarin filin jirgin saman da ya faru a Maiduguri kwanakin baya. Masu shirya fina-finai a arewa za su yi wani babban taro a Kaduna domin tattauna hanyoyin inganta harkokin gudanar da ayyukansu. An yi ikirarin cewa nan ba da dadewa ba, matsalar wutar lantarki da ake fuskanta a ƙasar nan zai zama tarihi. Ga labarin dalla-dalla, hukumar jiragen sama ta ba da jerin sunayen waɗanda suka rasa rayukansu a hatsarin jirgin saman da ya faru kwanakin baya a Maiduguri. Sunayen kuwa sun haɗa da Mansur A. Sharif, Nura Ilu Dambazo, Awani Muhammad Sabo, Sa'afizu Bello, Tijjani Ibrahim, Hamisu Iyantama, da kuma wani bakano Ahmad mijin Wasila Mamman. La haula wala quwwata inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana kadibin wannan labarin da naji yanzu su wakilan sun yi sani. Wannan na gama gani a cikin gari. Inna lillahi wa Muhammadar Rasulullahi. Ai hadarin jirgin sama wani kame ma ya ba ga gawan shi ba. La haula wala quwwata. Mala ya sai. Oyo Allah na. Wa bai duku ne, oyo Allah na shi. Ina rigan na take ne. Oyo Allah na shi. Kano ji kano. Shirya shirya mu tafi, Allah shirya shirya mu tafi. Zo mu tafi. Oyo Allah. Zo mu shirya mu tafi. Illa Allah. Hadari. Na ga mu. Ka zo zan shiga mota. Kawai sai wata yarinya ta tsere ni. Ta bani wata wasiƙa, wai wasila ta batta bai. Wasila? Wasila. Ni abin ya daure mun kai, saboda ni da na karanta wasiƙa ma ba ta da nasaba da wacce wasiƙa. Kai Jamilu, ko dai mafarki kake? Ya magana mafarki, ga wasiƙa na rike na karanta, tana cikin gida ma yanzu. Ni da ma abin da nake so in tambaye ku shine, cikin ku ba wani wanda ya san wata mai suna Wasila? Ka san ni ban da dawa ba, ban sani ba ka sani. Anyway, ina tunanin ku mu je tare da kai wurin Zuhura duwar da zan aura. Ina ganin ba mamaki ta za ta iya sanin ta. Ai shi kenan, kawai kawai mu je.